Umma wani irin sako aka aiko min da shi wanda na san mutum ɗaya ne kaɗai yake aiko min da irin wannan sakon a duniya. Wa kenan? Muhammud. Kin karanta text ɗin nan ku Rukayya? Na karanta. Amma wai wa kike ganin zai turo da wannan sakon? Mahmud. Mahmud. Wace irin magana ce wannan? Kar in ƙara jin kun ce Mahmud. Yaya kuke yi magana kamar waɗanda ba ku da ilimi da tauhidi? Kun taɓa ganin inda aka aiko saƙo daga lahira? Umma, don Allah ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Kar ku tsorata. Ba ni wayar mu gani. Kin ga Hajara, wanda ya aiko da saƙon nan, ko da ba Mahmud bane, to lalle ya taɓa zama da Mahmud. Ni na tabbata ko Umar ne aka tura ma wannan saƙon, zai yi tunanin Mahmud ne ya tura mishi. To ai ga sunan shi ya rubuta anan. Gashi nan? Ya ce daga wanda ya fi kowa son ki a duniya raba gardama? To ai raba gardama ba suna bane. Abin da ya rubuta kenan. Hajara, ni na tabbatar da cewa wanda ya aiko saƙon nan ya san Mahmud ko kuma ko me? Idan kika ƙara magana Rukayya sai na wanke ki da mari. Yaya kuke yin abu kamar wasu marasa hankali ne? Kuna nufin kenan ku ce fatalwa ce kenan take turo saƙon? Ko kuwa me? Ha! Waye raba gaddama? Labarina ba ya zama nawa. You deserve someone who is more caring, sound mind, educated, morally sound, religious. Even if I don't have the qualities, I will stop to be the person. Just for you, Sumaya. It's me again, Raba Gardama. Na rantsi da Qur'ani ban san shi ba. Wallahi tallahi ban san sa ba. Wallahi Allah. Waye Raba Gardama? Wallahi Aliyu ban san sa ba. Wallahi ban san shi ba. Waye Raba Gardama? Ban san shi ba.